dan na iya da sabo ko gado ne kan gaba Bahaushe ne ni yariman waka ku kira ni yariman waka ga biki shagali budiri hadari rabana ka tsare mu shiga daya Allah dan annabi mai sarki annabi bismillah innahu ya rabb Allah ni kai ne na safari kai wani addu'u wanda ko zuciyarsa ka sanya annuri ya mai sama tallafa mini ma ka iya mini rabbana ba ni dama wasu sun ce ban iya ba to yau umar na zo da dan shiri wanda ke mini dai nake godiya a gare shi wallahi tallahi ya wadudi yalwata mini ma makiyana yalwata musu suma su kuma masoya ya raba Allah ka sa a gansu kan tsauni ko ba kwanan na nuna ya zaki mulku kadai nake nuni almaki ya kara wannan sai taimake mu rabbana ba mu amalanke marajin yunwa cikin kwanukan sai yake tisa cigiyar nama sauri ne ko daɗin abinci yake sawa a yau loma sai inda ruwa ake bi kadan boko da a gidan gwamna sai mai natsuwa yake gane yaran kurman da aka yi yada na dauko ni ko ya bani labari wanda ba a dauke shi komai bai hane ni cin kasar shuri rabana Allah ya kare ka babana mai dan farkon da ya sa wa sunan yayana ya ta biyin ya sa mata sunan mamana ya ta ukun ya sanya sunan mama ta yi Maryama Allahu ya kare girma sannan ya dada da kima tunda Allah shi yake maka komai rike shi ya kara maka mai matsayi da kuɗi gidan mulki duka Allah ne na zamani saukinta da wanda ke baku ne ma kuma shi yake bani bambun ƙarya cikin hankali na tunda an kasa ya kuma jere ka kauna an gane mai kambun baka karshe ya isha hauka ya zare sirbe idan nika ya fi da an daga zance ya kare yari mana ke lagani daga suna kira ni da dan baiwa yarima nake lakani daga suna kira ni yariman nura kai mu gaida sarki na fadar Kano Nazir a gaishe ka wanda suka yi mini nisa ya Allahu da da musu nisa waɗanda suka yi mini rata ya Allahu da da musu rata ni na gano magashi ni na gano ajalina ni na gano mai sona malam kaya saba da makon mata zamarin ma sannan ran mata zama da ita da maku kira ta salma tunda Allah shi yake ba ku komai kuma haɗa ma akasin take ba da kima sai mai ilimi yake gane